Sade. She has done very well. Hello? It's not very easy. Yawa, kawayen uwar amarya suna fitowa. Ladies and gentlemen, tonight is gonna be something else. We're gonna play a lot of old school, a lot of new school, shaku shaku, party scatter, fireboy. We're gonna have it just like back in America, man. Damn. Uwar amarya. Shugabar mata, Mahmud Suleiman ɗan gata, ki taso kike ta sansanin mata, da ƙaunar ya kanta ga uwar mata. Sama, kai, sa'ar mata hada sa'ar tu zai kira, jawogiwa yadda na sun hankara, tauraruwa yau gidan gina hallara. Sun hankara mai jamari hajiya ina gaida ke kin zamo ranar manga ruwan teku ina kika tsallake kantara kawar cikawa kike ko ina kika zo mata bura suke sa'ar mata Allah mamakin daukaka sarwa gare ni mamakin haskaka sa'ar mata kunji masu zancen baka kuje ne uwar bakin kwatarfin maka sa'adar tukirin kike sha daga sabbin mata da nan mamaina ashe yawa ke zama da girma mata cikin koman gagiwa a ja sa'adatu ido gwangwauci a ja sa'adatu tashi lafiya a danke haka ne jajo mai mata da san gano cikin kai tashi lafiya zan farko haka jajo mai gare mu kinke kyautata tashi lafiya jajo mai jajo mai na mu ne tana da tashi lafiya ce mutan gare suke cewa jajo mai ja sa'adatu giwar mata Hajiya Sa'adatu aikin bisa suna Hajiya Sa'adatu to ala baiwa Hajiya Sa'adatu ya ta garowa Hajiya Sa'adatu to ala haske Hajiyar mutum kai tsani gabo girman kiya kai tabbari ne ta kada daidai da mai wannan gata Sa'adatu kita so Hajiya Sa'adatu